Kana buɗe datan ka sai hotuna da videos daga kan WhatsApp su dinga saukowa kan wayanka ba tare da izinin ka ba. Wannan matsala ce da take sa kan memorin wayanka ya cika da wuri. Amma ga hanyar da zaka magance wannan matsalar. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka daure kai following dina sannan ka danna alamar like domin ka dinga samun sababbin updates akan matsalolin wayarka. Abu na farko da zaka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Sai ka zo nan gurin ɗigaggan nan guda uku sai ka danna kansu kamar haka. Daga nan sai ka zo nan inda aka rubuta setting ɗin nan ka danna kan shi kamar haka. Daga nan sai ka zo nan inda aka rubuta storage and data sai ka danna kan shi kamar haka. Daga nan sai ka zo nan inda aka rubuta when using mobile data sai ka danna shi kamar haka. Daga nan zai kawo ka nan sai duk inda ka ga wannan green ɗin ya fito sai ka danna kan shi ka kashe shi kamar haka. Daga nan sai ka danna OK. Daga nan sai ka shiga nan inda aka rubuta when connected on Wi-Fi or media sai ka danna kan shi kamar haka. Sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya kana kashe su kamar haka sai ka danna OK. Daga nan sai ka zo nan inda aka rubuta when roaming sai ka shiga kamar haka. Su ma idan kunna suke sai ka bi su gaba ɗayan su ka kashe su daga nan sai ka danna OK. Ina mai tabbatar maka in dai ka bi wannan tsarin da na gaya ma babu wani hoto da zai ƙara saukowa kan wayanka ba tare da izinin ka ba. Idan har wannan bidiyo ya amfane ka taimaka kai sharing ɗin shi zuwa ga sauran mutane domin su ma na san zai amfane su. Ni ne naku Musabci sai mun haɗa bidiyo na gaba.